alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri na daga kasuwanninmu. Shiri ne da muke ɗauko muku shirye-shirye kan al'amuran da ke gudana a cikin kasuwa, musamman sana'o'insu da kuma kasuwanninsu da abubuwan da suke aikatawa a ciki. Yau Allah ciki ikonsa ga mu a kamfanin Malam Modibo Baba Alhaji. Kamfani ne da ake kera tukwane waɗanda ake amfani da su a gida da kuma makarantu da wuraren aiki daban-daban. Za mu je abubuwan da ake kerawa a wannan kamfani da kuma inda ake samo kayayyakin da yadda ake yi har tukwanen su zo zuwa gidajenmu. Malam Modibo, cikakken sunanka? To da farko dai sunana Modibo Isa Baban Alhaji. Wannan kamfani da muke ciki menene sunan shi? Sunan kamfanin nan Aluminium Melting and Casting. Aluminium Melting and Casting. A nan kasuwa ta Fanteka kenan. Nan tsohuwar Fanteka ba. Tsohuwar Fanteka. Wani layi kenan, ina kokarin tuna layin? Layin Metro, the police station. Layin Metro. A nan ne ake samu. A nan ake samu. To wannan kamfani gashi mun zo mun samu ana kera tukwane manya-manya. Abin da ban gane ba, tukwane kawai kuke? Ba tukwane kawai muke ba abubuwa da dama. Muna yin tukwane, kuma muna yin tanda na waina, sannan kuma har kujeran zama. Da irin gate haka dai, design na gate duka muna yin su. Wannan gate na shigan mota da sauransu? Sosai ma kuwa irin su, ba ganin design a jikin shi. Kaga gate kamar an kawo shi daga Turai, haka yake, duk nan muke yin su. To ba kwa yin ƙananan abubuwa irin su ludaya da 'yan kwanonin ma'amala plate? Ana yin su, ludaya ana yin su, irin ludaya na ɗiban girki da sauransu dai, da irin kwanoni ƙananu da turmi duka ana yin su a nan guraren. To wannan ƙatuwar tukunya da naga kuna yin ta, naga yau shigowar mu an sauke kusan guda 4 ko 5. Wannan idan aka sauke wannan shi kenan an gama koya? Ina wannan aikin farko ma kenan. Wannan guda 5 da kaga mun zuba shi yanzu. To yanzu haka za mu koma a sa wani guda 5. Bayan an sa wannan 5 din kuma a koma sai a gyara kasar nan a maida guda 5, ya zama guda 12 a wuni muke samu. Yawwa. Amma da na shigo ni ban ga wata tukunya ko kwara daya a nan wurin ba. Ina wanda kuka yi jiya ko shekaran jiya da sauran? To ga wasu nan dai daga nan kana ganin su, ga su nan wayanda muka dan zuzuba yanzu, saboda yanzu haka ma ana dan jiran su ne a yayyanka su, a gyaggyara, a goge, a kwashe su, a tafi da su inda za a kai su. Ma'ana da an yi su da an kwashe su an kai wani? Ai wannan tukwane da kake gani ba ma nan jihar Kaduna kawai ba, tukwanen nan jihohi da dama ana zuwa siyan tukwanen nan a nan jihar Kaduna. Saboda me? Tukwanen jihar Kaduna gaskiya ya fita da duk wani tukunya na fadin Najeriya. Har makotan kasashe ma ana zuwa siyan su. Kamar irin su Nijar da Kamaru da Chadi, haka duka ana zuwa siyan tukwanen nan a nan gurin. Na gane. To yanzu yanda kuke kere-keren nan, ina mamaki yanda ake yi ku samu kayan aikin. Tunda dai kamar aluminium ne nan. To aluminium ne. Na farko mukan samu aluminium irin kayan mota ko zinc na sama, ko kuma dai kaga dai wannan dai karfe gashi nan, wannan jirgi ne, jirgin sama wanda aka lalace, sai a saida mana mu zo mu sassara shi, mu zo mu narka, da yake shi ma aluminium ne. Kaga yanda abin yake. Wato jirgin sama ma da aluminium ake yi? Da aluminium ake yi, tabbas. To idan aka kawo muku sai ku daddatsa shi ku yi waɗannan tukwane da tanda da sauransu? Haka yake, idan aka kawo mana su mukan daddatsa shi yanda zai shiga cikin tankin mu mai aiki da shi normally ba tare da an sha wahala ba. To yanzu gashi naga tukunyan da rami a ciki, da ya aka yi kuka iya yi har ya fita da wannan sura? To wannan ai gifted ne daga Allah ne wannan abu. Za ka gan shi dai ƙasa ne, mutum zai yi mamakin ya za a yi ƙasa kuma a zuba ruwan karfe fito da tukunya. Ka gane wannan gyare-gyaren da kaga sun yi, wannan ba wani abu bane, za a kai su ne makera yanzu a gyara su. Kai da kanka ba za ma ka ga wannan gyaran ba idan aka gyara su da kyau. Sun fita kenan da siffan da. To ga zafi na ga wurin da ya zo har mun kasa shiga wasu wuraren, ya kuke yi da zafi? Gaskiya fa muna shan zafi. Wannan al'amari dole sai da magani. Mukan sha magunguna, kuma mukan samu me yake da suna madara na shanu muna sha da magunguna dai, shine dai maganin wannan wutan. Adam ya kitse ya zauna a jikin mutum yadda dai nake ganin zafi din nan, na kosa. Kitse ai ba zai zauna a nan ba. Kitse bai ga gurin zama ba yanzu. Gaskiya. To kuna samun masu sana'a wanda suke sha'awar su shiga wannan sana'a? Sosai ma. Akwai yara da dama da suke, mukan dauko su. A yanzu haka ni kaina na yaye wasu yara sun kai mutum 8 haka. Sun kuma an yaye su, sun je sun bude rumfunan su, su ma suna wannan aikin. Kaji yanda yake. Naga kaman kai babba ne a sana'a, kana da wani mukami ne? Ina da mukami, ni ne mataimaki na ciyaman na wannan
zone din nan yan tukunya a nan tsohuwar fanteka. Na tsohuwar fanteka. To yanzu kamar yadda naga kun yi tukwane a yau. Za ku sake yin wasu abubuwa na kokowa kowane wuri da inda ake misali nan tukunya can a yi tanda can a yi koya. Haka abin yake nan yanda nake nan duk wasu abubuwa da ka gani inda na kere-kere na aluminium duk muna buga su a nan. Amma me akwai wasu wayanda suke kera tanda, kujeru da wasu abubuwa da cokula haka su ma bangaren su kenan. Su kuma wannan ba su buga tukunya daga tanda shi kenan sai irin kaskon nan na suya nama da irin na yarbawa mai hannu hudun nan yauwa kaga inda yake. Akwai wasu abubuwa da kuke kerawa a nan wanda mutane ba su san kuna yi ba misali? Ai duk wani abu da muke kerawa jama'a sun sani. Duk wani abu da za mu kera a nan gurin da ai ba ma wuce kira dai na tukunya ko irin wannan abubuwan da na yi ma bayani. Yauwa kaji abu yanda yake. To yanzu misali wannan waɗannan tukwane idan kun yi su sun bayyana mutane ne ke zuwa su kwashe ko ku ne kuke ɗiba ku kai inda kuke ganin za a siya? Ai zamani ya riga ya canza ne saboda yanzu mutum yana can ko jihar Kwara ko jihar Ibadan ko Neja ne saboda mutum zai turo ma da kuɗi ta account ɗinka wane ina son tukunya kala kaza kala kaza kala kaza idan abin nan yayi ka gama mishi sai ka sa je ka kai gareji mota ya zo ya kwashe su ya kai mai abin shi yana zaune can sai dai ga direba ya kawo kaya ya biya shi hakkin shi ya kwashe kayan shi. An riga an gama. Yanzu waɗannan da aka yi guda 12 yau ba za su hana gobe kuma a sake yin gobe. Ai in dai da kayan aiki za mu zo mu buga wannan guda 12 washe gari kuma in dai da kayan aiki. To amma gaba na can naga duka gwana-gwanan Maltina ne, wane ne duk waɗannan su ma aluminium din ne ko kai abin yake? Shi ma aluminium ne. Gwangwanin Maltina ba? Shi ma aluminium ne. Musamman ma kamfanin Maltina da ke nan brewery wanda yake nan Kaduna. Idan suka fasa condemn nasu musamman nan suke kawowa sai a kawo mana kusan kilo 800 500 har ton daya ana samun shi a wuni sukan kawo mana sunan kuma mu kona su. Sai a juya a mai da su tukwanan a mai da su wasu abubuwa. To akwai bambanci tsakanin su waɗannan gwanagwanan na Maltina da kuma tsaffin karafuna na inji da kuke narkawa. Akwai bambanci wajen yin sana'a ko ba wani? Akwai bambanci ka gane bambancin su shine shi wannan gwangwanin na laushi ne muna kiran shi laushi shi kuma irin na mota din nan raska muke kiran shi saboda shi tukunya na raska tukunyan idan ya fadi kasa haka yakan iya tsagewa shi kuma irin wancan din idan ya fadi ya lankwashe sai dai ka sa guduma ka tada shi ya koma ya aiki kaji yanda bambanci shi ba zai fashe ba ba zai fashe ba. To yanzu akwai wasu yan shawarwari da zaka ba mu masu kallon mu musamman su zo su riki sana'a ko kuma to kamar matasa irina ko yawwa abinda zan gaya ma matasa dai irina matashi dai inda yake a halin da ake ciki yanzu to bai kamata ya zauna ba zama ba nashi bane ko ba gaskiya ba ya tashi ya nemi sana'a saboda kaga mu nan duk matasa ne anan kuma yara ne kagan su dai sama da 10 kuma duk suna karkashi na nan suke cin abinci kowa in ya tashi ya samu abin da ya samu ya tafi gida shawaran da zan ba ma matashi dan Allah kar ka zauna sana'a ko ya yake komin kankantan shi in dai zaka samu wani abu to ka yi hakuri ka rike shi hannu biyu ka rufa ma kanka. To yanzu kamar matasan mu mutum ya gama digiri ya samu kwalin shi ya zama babban mutum gashi yadda nake ganin ka haka da irin kayan da ke jikinka ya za a yi mutum ya tunanin za a samu wani abu. To ai rashin sani ne aka ce ya fi dare duhu ko ba haka ba ai in baka sa abin da ake samu ba zaka zo ka rena mu in ka gamu a haka zaka zo ka rena mu ko ba haka bane to al'amari dai hukunci na ubangiji a wannan sana'an dai alhamdulillah rufin asiri daidai gwargwado an samu ko ba gaskiya ba an samu daidai rufin asiri inda zaka samu ka ci ka sha har ka ba ma wasu alhamdulillah sana'a ai yayi. Wato dai wannan uniform ne na aiki tabbas haka wannan uniform haka yake wannan uniform ne na aiki idan muka tashi yanzu haka kai wanka ai ba za ka gane mu ba za ka sai ka zo ma ka wuce ni ba za ka ci wane ne wannan ba za ka gane mu ba aiwa wannan uniform ne na aiki muna godiya yawa wato nagode madalla. Mene sunan malami? Sunana Malam Ibrahim. Ibrahim. Ka daɗe a wannan wurin ne? Siya na daɗe na kai shekara 12. 12. Ka gada ne wajen iyaye ko kuma dai ka yi sha'awa ne ka shiga? Na gada ne wajen iyayenmu. Su ne masu kai kuma ka tashi a ciki. Haka ne. To yanzu na ga ka kamar yaro ne, menene kake yi a wurin? Siya muna kwaso kaya muna haɗa tukwane muna moɗa dalma ta cikin tanki.
muna gyara wuta da abin da ya kamata duk muna yi. Yanzu duk abubuwan da manya ke yi a nan kai ma kana yi? Duk muna yi. Duk muna yi. Kamar kana da wani fanni ne da ka fi kwarewa ko kuma duk abubuwan da ake kana yi? Duk abubuwan da ake yi duk muna yi. Duk komai mun iya shi. To yanzu dai kamar yanzu kai me ka fi yi a nan? Gyara wuta. Da kwaso tukwane da haɗa tukwane. Duka duk ina yi. To na ga an haɗa tukunya wani wuri zan ga kamar nan akwai ɗan huji, wani wuri bai gama haɗuwa ba wajen sana'a, ya kuke yi da su? Muna kai su wajen masu gyara ne, ana gyara su. Sai su dawo daidai kamar ba su fashe ba. To yanzu ku kuna ɗan samun na kashewa a nan ko ana biyan ku albashi ne? Gaskiya ana biyan mu. Ana biyan ku kullum. Wata. A kullum ne ake sallama. Ana tashi za a sallame ka. Duk idan ka yi aiki ka tashi za a sallame ka. To yanzu gashi na ganka da kayanka ko ina baki wasu sun dan hukuje. Sana'a kenan ko ina zaka je haka ne ko kuwa? Ko ina haka ne. Amma idan ka tashi ka je gida? Daidai nake dawowa. Za a yi wanka a yi shiga. Da na yi wanka aka kamar ba ni ba. To ko kana da wasu 'yan shawarwari da zaka ba wa matasa? Gaskiya ina ba matasa shawara akan su nemi aikin yi domin shi ne mafita. Abin da zan iya cewa kenan. Kana gani za ka iya ba 'yan uwanka matasa shawara su shigo wannan sana'a? Gaskiya zan iya ba su sosai ma kuwa. Domin muna buƙatar ma'aikata sosai. Kuma su kansu za su samu abin da za su rufa ma kansu asiri da mutum. Haka ne. To jama'a masu kallon mu duka nan za mu dakata a wannan kasuwa ta ƙere-ƙeren tukwane da kuma 'yan kayayyakin sana'o'i a cikin gida. A madadin su masu ƙere-ƙeren ni Abu Manar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sada mu da ku a shiri na gaba da kuma bako na gaba. Assalamu alaikum.